je tambaya ta gaba. Wannan ta ce mahaifiyar mijina tana son ita ce za ta rika juya dukkanin abin da mijina zai mana. Ba mu da 'yancin mu yi abu sai abin da mahaifiyarsa ta ce. Ko sutura zai mana sai abin da mahaifiyarsa ta ce. Malam wannan abin yana damuna, na rasa yadda zan yi, ina neman mafita. To wannan yana ɗaya daga cikin wani shiri da muka taɓa yi shi ma na wanda shi ma dai duk da tsimbire muka yi za mu gyara shi in Allah yarda. Shi ne da muke cewa namiji kamar wata bishiya ne. Bishiya ce wacce mutane da yawa za su iya zama su ci moriyarta. Kawai abin da ake bukata duk wanda ya zo gurin bishiyar ya gane matsayinsa. Akwai wanda ya dasa bishiyar, akwai wanda yake bata ruwa, akwai wanda ma cutar ta yake in ya wuce sai ya tsinki ganye, amma in ya tsinki ganyen yana ba da dama ganye biyu su fito. Akwai wanda bai san bishiyar ba sai bayan da ta girma ta zama katuwa. Akwai wanda bai san bishiyar ba, bai san inda take, bai san masu bishiyar ba, amma an ciri 'ya'yan bishiyar an je an siyar mashi yake ci. Ya je yanzu mangwarorin da muke ciyawa ya san mangwaron ina ne. To haka, so a cikin rayuwar namiji, dangin miji musamman uwarsa tana jin ita ce ta dasa mangwara. So da haka duk girman da mangwaron nan ya kai tana ganin kamar tana da iko da shi. Duk wanda ya zo kuma ya ɗinki mangwaron nan ko ya zauna a ƙarƙashin inuwarsa tana ganin ɗan alfarma ne. Komai matsayinsa. Da yawan masu kuɗi sai su rufe kayan abinci sai ba za su siyar ba. Suna buƙatar kuɗi. Ma'ana bishiyar tana buƙatar wannan da ya zo jikin bishiyar ita ce matar. Bishiyar ba za ta rayu ba sai da matar. Shi ne masu kuɗi da suke da kayan abinci suna da buƙatar kuɗin, amma domin nuna mallaki sai su ƙi sai da kayan abincin saboda sun san kuɗin ka kai ba za ka ci shi ba. So da haka suke kallon ki. Kuma ba kallo ne mummunan kallo ba, haka kike. Haka kike a zahiri. Kin san wannan bishiyar ne bayan da ta fara tofan 'ya'ya. So da haka idan kika zo za ki shimfiɗa ki a ƙarƙashin inuwar bishiyar nan, ki manta cewar kina yi bishiyar nan ban ruwa. Da ba ki same ta a raye ba za ki iya ban ruwan ba. To wa suka kawo ta sannan ki ƙaddara suna da iko. Abu na biyu shine a dangane da shi dai namijin idan kin ɗauka shine idan kika tashi aure, mata muna yawan ba su misali, ki kula da wa kika aura. Akwai babban ɗa na gida, akwai breadwinner na gida, akwai ɗan lele, ɗan mama. To duka waɗannan ukun ɗabi'unsu kusan ɗaya ne. Duk wanda a gidansu shine ɗan lele, an zo zaki biki kina hangara baki wai danginsa sun tara miki laife, to sun karɓi authority, suna da iko da ke kenan. Da ke by extension. Dan mama ne. Ai kullum hirarsa yana suka mama ki gane to kin auri maza biyu da mama da ɗan mama. Babban mijin gurin yanke hukunci shine mama. Karamin miji shi mijinki miji ne na yau da gobe na gudanarwa, amma zartarwa sai mama. So da haka in kin shirin zama da mama ki auri wannan. Haka breadwinner wanda gidansu duka ido yana kowa a kansa. To wannan wallahi in kika babban saniya kenan wanda kowa yake tatsa. In kika aure shi kada ki damu da me zai faru. A haka yake kuma a haka zai zauna. Ba wani matsala. Kawai in kin yadda da decision din za ki ba su lokacin da zai zama bishiyar za ta iya dawowa hannunki. Ki kula wata ran ke da 'ya'yanki za a aibata 'ya'yan wanci, shi ya haifi 'ya'yan fa. Amma har uwar tana kallon 'ya'yan ma a matsayin 'yanci rani, musamman in rai ya ɓaci. To wannan ki adjusting zancen gaskiya kenan, kada ki sa shi a rai na cewar wai kiyama aurenki ta tashi. Babu ruwanki. Kin auri ɗan dangi ko kin auri firstborn ko kin auri breadwinner. So da haka sai kin haƙuri breadwinner kuma kowa ido a kan sai. So da haka sai kin yi taka. Sannan na ƙarshe da za mu ba ki shawara shine ki zo ki kalli rayuwarsa. Gaba ɗaya sai ki nemi 'yan wata kwana da za ki kafa naki ikon. Idan mata da yawa suna waɗuwa idan sun shiga irin wannan hayaniya saboda suna ebo ta da faɗi. Sai sun kwace wancan ikon mai bishiyar kai tsaye, amma idan kin kula da ya kwarkwata take fidda mai gidi a hankali take shiga, tana karɓa a hankali, wata sai a zo a tarar babu komai. Akwai wanda sai kin dinga ɗora man magana a harshe ya tafi ya kuntata uwar in haka yake so.
amma in kin fito gaba da gaba to yayi wahala ki samu nasara babu kuma za ma Allah ta muke samu. roƙo ya gatar da mu. Ta musu